ashe da na sani ta kan sa ai kuka, ashe da na sani da ban ce mata na ƙi. Ashe dai da na sani ta kan sa ai kuka, ashe dai da na sani da ban ce mata na ƙi. Ashe so da zuciya take mini 'yan mata, na ce ta bar kula ni sai ta fashe kuka, da ta so da na ƙi sai ta gane manufata. Idan na fito gida na ganta tana garka, ashe so take mini da ba san wasa ba. A kullum tana zuwa gida don ta ishara, da na zo umma sai ta ce sai mansura. Yarinyar tana da kirki kuma ga kyan sura, ni ko ba ni san ta ba ni san ai mini kara, da an ce na so ta sai na ji ni ina kafa. Ashe a sannadi tana ciwon zuci, iyayenta sun kace tana kasa abinci, sai ta ganni wai kana za ta ci abinci, ni ko sai na gina ta kunga na sa ta a kunci. Ashe duk da hakan suna ba zai mata nisa ba. Wataran na je ganin ta na kama da kuka, halin da ni na ishe ta yasa na a kuka. Tausanta sai ya kama ni na rasa jinka, na so a ce da lafiya na yi mata ramka, da kuka take faɗin na sata cikin raba. Na so na je ta ce da ni kar na tafi, sukuninta tana fita an har na tafi. Ta kama hannuna tana faɗin kar ka tafi, ka san komai na rayuwa tana kan sharafi. Ina son ka sahibi tsaya don kai duba. A nan sai na bar ta a cikin mugun hali, basura masoyiya ta mai kyawun hali. Da na je gida na kasa barci ni aliya, ashe mutuwa ce ta ɗauke mai kyawun hali. Ta ranar na kasa barci ban so hakanan ba. Ashe dai da na sani ta kan sa ai kuka, ashe dai da na sani da ban ce mata na ƙi. Kowa ya rike mai sansa.